To matashiyar dai mai cikakken suna Ummi Suleiman da aka fi sani da Mizi Cincin ta bayyana cewa ta soma wannan sana'ar ne ta soya cincin ɗin da kuma gyaɗa wato peanuts tsawon shekara ɗaya da ta gabata da kuma 'yan watanni bayan da ta kammala karatunta a fannin shari'ar. To shin komi ma ya ɗauki hankalin wannan matashiya ga irin wannan sana'a ta soye-soyen? A lokacin da na gama karatu diploma in civil law to sai na ga lokacin ban ci gaba ba sannan kuma babu wani aiki da na fara sai na ga to bari in fara wannan business din saboda in dogara da kaina ba sai na yi roƙo ba balle ma in ce ka zub da mutuncin kabir zuwa gabara tunda dai yanzu a rayuwar nan in baka samu abin da ka dogara da kanka ba sannan kuma baka wani aiki akwai matsala ga rayuwan. Ko da yake matashiyar ta bayyana cewa irin yadda take tsaftace sana'ar tata tare da sanya ta cikin ledoji wato packaging da kuma amfani da take da shafukan sada zumunta wajen tallata hajar na daga cikin abin da ya daga darajar ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a cike da wajen birnin jihar Sokoto. To amma na tambayi matashiyar ko akwai nasarorin da za a iya cewa an samu sakamakon wannan sana'a? Gaskiya nasara an same ta sosai. Suna kaga lokacin da muke yi muna packaging ba mu ma fara abun nan nashi ba branding nashi mu sa sticker da sauransu. So kaga yanzu an sa sticker sannan kuma yanzu ma babban nasarar da na samu in ce maka ma the whole world duniya gaba daya za su iya ganin abun nan na wata manhajar YouTube. To sai dai kuma duk da irin waɗannan nasarorin da matashiyar ke samu ta ce akwai ɗimbin ƙalubalen da ke zame mata tarnaƙi ga sana'ar. Amma kuma ba tare da samun wata kariyar zuci ba. Kaga yanzu kamar unguwannin da nake tun farkon ma business ɗin sai zaka ce ma ke kina irin wannan unguwa ƙauye kina irin wanga kasuwanci na ce wai misa irin wanga abubuwa ka kashe mana jiki sai a ce in kana ƙauye wai kai baka yin wani abu na ci gaba shin ina ƙauye kawai sai in dogara da wani ko kuma roƙo ko kuma samarin gari ba su da tabbas rayuwar duniya ho yanzu kowa in ce maka an wuce magiran da zaka cewa wai bari in dogara da wani a'a wallahi an wuce wannan lokaci. Ko da yake a ziyarar DW ga matashiyar na tarar da 'yan matan da ke riƙawa matashiyar gudanar da sana'ar tata. To muna cikin gaskiya wa'inda zan je kasuwa in ɗanyo mata sayayya mu riƙa mata irin cincin ne peanuts aya duk da alhamdulillah muna kama mata. Irin haka idan za ta yi cincin muna kama mata kwaɓin fulawa muna yanka mata cincin. Alhamdulillah ko na samu amfani sosai na koyi jajircewa yin abu da kanka. Daga ƙarshe dai matashiyar ta bayyana min ƙudurinta akan sana'ar na samar da katafaren shago tare da ɗaukar ma'aikata 5 kawai don dogaro da kai. Ma'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa daga Sokoto a Najeriya.